saboda kauna daga bangaren matasa, saboda ka san akwai yan kimina yace biyo ma da 700 ya ban 300. Allah saka mai da nan maran ne tsakanin shagun bagun mai ta kwasara ramadan Allah gwada mana gobe mun aza muku mu faku kuma mun ga mana mun kunce mata wannan ya zama na banza abin nan daga Allah ne sai mun ga ka jira yau kana akwai sokoli dinin shi bai to sai ne ni ma a sai dan lena ran lahadi ko yanzu kuma dokai kuma a wajen mummun sai na dan arabin ci kowa na yi nazari sai na yanzu tun da na kama kudi yanzu zan je kai nazari ga kaina in kawo kudin tsara kawo mata au ai babu alkawari ko na samu ku 300 na sallah da kai da babun an kawo ki a kire shi ko babu kawai banza da shi